Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wani abun mamaki a Niger an kama kwaya. An yi farashin kwayayyukan nan da abubuwan da aka kama daga hannun wayannan mutanen miliyar 2 da kusan rabi. Kenan miliyan 1000 so 2 kenan miliyan 2500 na miliyan. Sannan kuma da Babacani da ya sauka babban bako a Talabiri da sauran labaran kasashen mu Niger da IAS. Labarin mu na IAS shine na cewa yaƙi da sojawan mu suke, dole a kama musu da yaƙi na communication, yaƙi na bada labari. Mun gani tun da IAS kinan ta tashi, kai tun ma da aka yi canjin mulki a Mali da Burkina da Niger, aka tashi mana ta hanyar rezo sosiyo, ta hanyar yada labari. Babu abun da ba a yi ba. Ku da kanku kun san abin da kuke karantawa a tashoshin gidajen labarai wanda na turawa ne, ba alheri suke yada ba. To kasashen IAS shikenan sun kafa gidan rediyo na kasashen IAS wanda headquarter shi kenan ofisin da za a rika wannan aiki daga Burkina Faso ne a Wagadugu. Har ministrorin mu na sadarwa sun je sun diba wurin wanda daga nan ne za a fara a rika yada labaran IAS daga mutanen IAS, 'yan jaridan IAS, kuma da yanda mu IAS muka ga dama muke so a yada labarin mu. Wannan abu ne mai matukar muhimmanci, kamar yadda ake yaki da bindiga haka ya kamata a yi yaki da alkalami, a yi yaki kuma yanzu zan mu ce ta yanar gizo-gizo bisa internet. Daga Nijar mun gani alhamdulillah babban bako General Chani ya sauka a Talabiri. Wannan ziyara ce mai muhimmancin lokacin da duka makiyan kasa, makiyan kuma tafiyan namu ta gyaran kasar nan suke yi tawa suna cewa General Chani baya iya zuwa Talabiri, baya iya zuwa wane ne gashi da gashi. Yanzu sai su huto su yi magana muji. Wannan ziyarar ni a gani na abu ne wanda zai kara karfafa ma 'yan Talabiri karfin gwiwa. A ce Baba Chani da kanshi ya tafi ziyara region na Talabiri, wanda wuri ne su dukansu har su mahukuntan sun san wahalan da take faruwa na harkan tsaro a wurin. Da fatan da muka gani a wannan ziyarar, kuma daga baya mun gani an yi canjin amma komandan na zone de defense, sannan har muka gani yau ma ran ziyarar na Baba Chani kuma ho komandan babban jagoran duka gab national sai da ya ziyara shi ma a nan Talabiri. Kullum fatan da muke kamar sauran kasa da hankali ya kwanta aka fara tabbatar da tsaro, da fatan Talabiri insha Allah tsaro zai zo. Muke kiran hukumarmu da a yi dubulan abin da ake, ba mu ce ba yi ba amma a ƙara shi. Sannan kuma muke kiran 'yan ƙasa na cewa mu ba da haɗin kai don a kama a kawo tsaro tare ne. 'Yan ƙasa su yi nasu, hukuma ya kamata ya nata. Daga labarin kama kwaya a wajejen Gaya, aka kama wasu mutane suna neman su hidda kwaya. A labari aka ce sun shigo da ita daga wajejen Ghana, sannan kuma za su bi ta Niger su hidda ta wajejen Agadez, kuma daga nan a sa ta cikin kasashen Larabawa. Kimiyyan kudin abubuwan da aka kama daga wa'innan mutanen miliyar 2 na sefa da 585. Shi da kanshi prokirar da ya hito yana magana yake tabbatar da cewa wa'innan mutane ne wanda su sun rantse na cewa sai sun sai da wannan abubuwan don su rayu, don su yi rayuwarsu mai kyau da suke. Cikin abubuwan da aka kama su akwai motoci, akwai gidaje, akwai takardun filaye da sun saya, akwai abubuwa da yawa da suke. Idan tsananin cewa mu gane wannan, amma mafiya ce babba, har akwai hannun wasu mutane wanda a ɓoye ma ne ba a ganin su. A ce yanzu an zo kwaya an ce za ta wuce ta Niger kimanin miliyar 2, ba karamin kuɗin ba ne. Ni dai a ra'ayi na kwayan nan ka gona ta miliyar 2 da rabi ba karamin kuɗi ba ne. Niger ta san yadda yi ta sai da kwayan nan ko masu wane ne a sai da ma dan dai wa'annan kuɗin a samu a yi wani bunƙasa arziki. Amma gaskiya asara ne a ƙona kwayan miliyar 2 da rabi a cikin Niger da amshe ta da wani. Idan mun ƙara dawa kuma cikin labarinmu na gida, Baba Chani jiya ya tarbi bakuntaka ta wannan vice president kin Bank Mondial da ya zo Niger ziyara ta aiki. Bayan ya ƙare tantaunawar shi da Prime Minister, kuma sun ƙare ziyarar ta aiki da ministrori namu na ƙasa, sai ya tafi ya kai ma Baba Chani ziyara ta gaisuwa kuma ya kawo mashi cikon rahotannin aikin da ya yi na kwana 2 a Niger. A ciki babban abin da ya yi muhimmanci wanda suka yi magana shine barrage kan daji. Suka ce Bank Mondial tana cikin bankunan da suke sa kuɗi don a gina barrage kan daji.
ba Bank Mondial kaɗai ba take zuba kuɗin gyaran barajikan daji, akwai bankuna kusan 6 daban-daban, har akwai ma wani banki na development na Saudiya da wasu kuma bankuna daban-daban. To muke fatan waƙan barajikan dajin nan da aka yi ta mana tun muna yara, aka yi mana, yanzu ga muna har mun tsufa, farin gashi ya hito mana, kullum muna jin waƙan barajikan daji. To muna fatan kafin mu bar wannan duniyan barajikan daji ko ba mu gan shi ba an gama shi, amma a fara aikin shi na gaske, mu tabbatar da cewa insha Allah Niger mu za ta amfana. Mu ɗauki misalin Ethiopia da ke suna son su yi aiki, shekara 10 kawai suka yi, suka sa program, suka sa niyya, suka tashi daga aiki, suka san inda suka hiddo kudin su, sannan kuma yanzu Ethiopia ta ƙara gini, ba wai zata yi ba, ta ƙara ginin barrage dam, wanda shine dam da ya yi kowane dam girma a duka Afirka, sannan kuma za su samu wutar lantarki wanda ta limka wutar lantarkin da Ethiopia suke bukata so 2, kenan har za su saida ta, banda amfanin noma da zai kawo, ruwa kuma da za a raba, banda aiki da za a sama ma 'yan ƙasa. Barajikan daji mafalki ne ga 'yan Niger wanda muke fatan zai tabbata. Mun gani wannan reunion da ake, kuma wayannan bankuna da suke zuwa suna ta alƙawari, amana ce a wuyan hukumar mu ta Niger, amana ce a wuyan Prime Minister kuma Minister na kuɗi, amana ce a wuyan Ali Lamin Zen kenan da General Chani, su tabbatar ma 'yan Niger wannan mafalkin na samun a gina barajikan daji. Sai daga ƙarshe kuma babban sallah da ake yin ta Agadez, wanda suke kiranta da Faransai Kir Sale, ko kuma sallah ta gishiri da ake yi, wanda take kawo alama ce na ƙarshen damuna, wanda su masu kiwo suke zuwa da dabbobinsu don su sha ruwa. har a cikin al'adu ana cewa dabbobi za su zo ne bayan damuna ta buge su, ruwa da suke shan nan na gishiri sai ya zamanto kamar yana ƙara musu lafiya. Abu ne wanda ana biki da al'adu, har rawan bararoji da abubuwa da yawa. Tabbaci ne al'ada ce ta Niger wanda ina ga kusan shekara 3 aka yi ba yi ta ba, yanzu ga ta nan ta dawo, har shi da kanshi Prime Minister shine ma ya halarci wannan. To alhamdulillah dai Allah ya kawo kuma zama lafiya a wannan gefen, ya zamanto an ci gaba da yin irin wannan wasu sallah na al'adu da sauransu, tun da su ne suke ƙara haɗin kan 'yan ƙasa, su ne suke ƙara kamawa don a kawo zaman lafiya. Labaran ƙasar mu Niger cikin gaugawa, sai mu haɗu da ku kenan a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.